duk kin cika gida gabaki ɗaya da kamshi. Me yake dafa mana ne a gida? To ai ya kusa kammaluwa ma kenan. Insha Allah. Jiran minti nawa zan yi? 30 minutes. Ina jira. Tunda na tare a gidan, na lura Haidar kallon zargi yake min. Ko a yanzu da ya fita naga kamar akwai abin da yake shirin yi. Ban natsu ba, sai na bi shi a baya. Me kake bincikawa haka? Ga abin da nake bincikawa nan. Wai wannan. I'm asking, who the fuck is this? Haba Haidar, me haka? Tambayar ki nake, who are they? Cosmates dina ne. Cosmates? Shi ne saboda arhanki da rashin kamun kai kike ɗaukan hotuna da maza ba kya jin komai ma a jikinki. Waɗannan hotunan fa hotunan graduation ne gashi kana gani kuma kowa ma yana ciki sannan mutanen nan daga ranar da muka yi hotunan nan babu wanda na sake haɗuwa da shi. Kenan a cikinsu kowa yana da kwafi ɗin shi ko? Babu yadda za a ce kina sauna a cikin gidana a matsayin matata ki shigo min da hotunan wasu kattun banza wai schoolmates ɗinki. Ha, wai me ne yake damun ka haka? Ɗaya daga cikinsu ma saboda ɗan iska ne hoto ake ɗauka amma shi ba mai kamaran ma yake kallo ba ke kallo. In ba ɗan iska ba ake haka to wai san ma me ya faru daga gurin ɗaukan hoton da aka gama ina kuka je? Wai san inda aka je, wani irin appointment aka shirya, me aka yi? Dakata, wai me kake nufi ne? Kin fi kowa sanin abin da nake nufi. Babu irin shawaran da ba a bani ba. Idan za ka yi aure ka je ka nemi wanda bata waye ba, wanda bata san komai ba, ka je ƙauye in kana son mai hankali wanda ba za ta baka matsala ba. Na yi ignoring ɗin kowa na zo na ɗauko ki. Dama shi yasa aka ce duk macen da ta yi primary ta yi secondary school ta tafi jami'a kawai sai dai Allah ya fi mata. Wai dakata, ko dai wani abu aka faɗa maka a kaina ne? Idan wani abu ka ji ka fito fili kawai ka daina zargi, ka gaya min me kake nufi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waye ne da Allah? Khalid. Kai ne? Lafiya kalau. Bismillah zana mana. Gaskiya ba zan iya ba wallahi. Khalid. Na'am, Anta Maimuna. Lafiya kuwa? Lafiya lau. Anta Maimuna ba lafiya ba. Ya Haidar, wai me yake faruwa ne a cikin gidan nan? Haba Khalid.
Kai waye da zaka tambaye ni wai me yake faruwa? Kai waliyinta ne? Ni dan uwanta ne. Come on. Dan Allah Khalid. Yaushe ka zo duniya? Da har zaka shiga lamarin aure. Kana min irin wannan tambaya. Ko da ban san wani abu da ya shafi aure ba, ya Haidar. Amma na san damuwar uwata. Kuma ganinta da ni a cikin hawaye, dole ya sa in tambaye me ke damunta. Kin gani ko? Akan abin da bai taka kara karya ba kin fito kina kuka. Yanzu wannan yaron zai fara zargin cewa akwai abin da na miki. Ya taka kara ya karya mana. To dukan ki nayi ko zagin ki nayi? Wannan abin da kamun ya fi ƙarfin duka ko zagi. Duka ko zagi ba zai sa ni in yi irin wannan kukan ba ko kuma ji zafin da nake ji a duk lokacin da ka zarge ni ba. Shikenan. It's okay. In ka je gida sai ka faɗa musu cewa ka zo ka same ni tana kuka. Anti Maimuna, dama umma ce ta ce na zo na duba ko kina lafiya. Kuma an kira lamban ki ne ba a same ki ba. Bai ki saka sabon layin ba ne? Ban saka ba. Shikenan. Idan ka je gida sai ka faɗa musu cewa ta canja layi ne. Idan ta saka anjima za ta kira su. Anti Maimuna, in tafi ne ko na tsaya? A'a. Ka jira kai me? This boy. Ka je kawai, amma don Allah kar ka faɗa musu abin da ya faru. Ka ce musu na canja layin ne, ban samu na kira su ba, zan kira. Kafin ma ka je gida zan kira. Sai an jima. Okay. Za ki kira su ɗaya bayan ɗaya kenan. Tunda kina da numban kowa a cikin email ɗinki. Kin ga kina saka layin duk za su dawo layin. Har da su big cousin ko?